kai kake ban kullum ba kai mani gode rabbuna na gode sake yi mani kani in yaban mai girma manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah rabbuna na yi roƙo sake yanka salati wan aban kaunata mai cikakken sati faran gani mahamuda sahibul kairati mai isasshen gata manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah na bisa da sahabbai masu kaunar mutuwa ko azabar yaki na ji ba sa guduwa da fi goyon baya sake karin da yawa kuma soya mahamudu manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah duk yabo na kusa dole in sa shehu abu da abbasi shehu sirrin shehu jiyali dan kuma radiyallah anhu shehu baban baita bawan Allah mai cikar asali ne manzan Allah na sanu hawaje bai shirya masu can san bacci kai kana kan manya an sabar ka kaje ka tafe ka juya asiri zauna daidai mai manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah kare nake hada tafiya abudu manzan Allah majajjawar annoba gun makiya Allah ina maza ga namiji shugaba mai Allah a ja da kai ganganci manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah mai hagun mai dama mai ciki mai kofa mai zaratan mai cikakkar sofa kai kake ta makamai kaje na kai ba na wala ahadin sai kai je ka gaban banan ka tsaya mai cikar asali ne manzan Allah wasu da baka yi mun babu ranar canji na saya na ɗauka zuciya ta yi kunci wasu na ba wallahi na mure maneji sake yi mun da bai manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah a ga wasanin ya ya taka ne ya tsinka